mala'ika fa guduman nan da suke dauka wanda aka ba mu labari in duk mutanen duniya da aljinu suka taru su daga guduma daya ta mala'ika wallahi ba za su iya ba yanzu ko kamar mutanen nan da nace nan suka dauki wannan sledge hammer nan suka dirka makiyashi ina zaka nemo kiyashin nan shi yasa na gaya maku akwai wani dattijo kullun nazo irin wannan karatun nikan tuna da karatun kuma nikan tuna da shi domin yana raye gaskiya ina ganin girman dattijon nan wata rana na je ziyartar shi muna magana da shi sai yake ce min yace ni fa malam sun kaga ni ba na son shiga wuta ne ko da minti ɗaya shi yasa ka gani duk abin da na gani na alkhairi ni so nake sai na shiga ciki ana yi da ni mutumin nan har minista ya yi amma yanzu yana zuwa har masallaci yake sharewa wallahi yana share masallaci yayi abincin azumi ranar alhamis da ranar litinin a zo gidan shadi ba kuma abinci ne in ka rasa sai ka damu kun san me yasa saboda abinci ne na gaske da hadda kaza ake yi a rabar mutane yana waɗannan aikace aikacen ran nan sai ya zo ya ce sai ya ce ya je masallacin kusa da gidansu ya ce shi so yake faci banda sharan masallacin nan ya so wata rarrukan shi ya share masallacin ya feffesa ya bubbuɗe winduna inda ya ga ba fanka ya kunna ya gyara sannan ya zauna ya ta nafila ya ta askar ɗin shi ran nan sai ya zo ya ce ma masallacin ya ce shi so yake a taimake shi a taimake ka da me ya ce shi ma a bashi ya rika kiran sallah guda ɗaya na asuba tunda tun karfe uku yake zuwa masallaci to a bashi ya rika kiran as-salatu khairu minan nawm shi ma aka ce tunda har an bashi makulli saboda zuwa da wuri yana da makullin bude masallaci sai ladanin ya ce turan kai da ne idan kuma na ban ma wannan to mu mi ka rage mana kenan in an zo nan kai ne masallacin nan wata rana duk abin da yake so kai ke biyan kudi yayi kai ga ciyar da mutane ga abin nan ba ga ne nace gaskiya fa ya kamata ka ban musu wani abu kai ma ya ce ba zan ban musu ba malam saboda aifa lalle kiran sallah babba ce na sani ko ita ce san samu ya ce ni fa ba na so in shiga wuta ne ko seconds ni ban yadda in yi a wuta ba sai dai in ba yadda zan yi sai ya ce ina da dalili da na gane ni ba zan iya yin seconds a wuta ba ya ce wata rana an yi azumi sai aka kawo mai abin buɗe baki fefesu ne ya ɗauka zai sa a bakin shi sai guda ɗaya ta yi tsalle ta dawo ta faɗa cikin wannan roman nan sai roman nan ya yi tsalle ya shiga mai ido da zafin yaji sai ya ji zafin da ya ji cikin wurin nan bai taba jin zafi irin wannan zafi ba ga wuta ga yaji sai ya shiga cikin bayi yana wanke ido yana rusa kuka kamar ɗan ƙaramin yaro yana wayo yana ihu har matan shi suka yau mai gida ya ce wallahi ba kukan wannan yajin yake mawa ba kukan wuta ya tuna wannan abu ya ɗan mai tsalle ya shiga mai ido to ran da aka sa shi cikin wuta fa